بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم إن شاء الله زان تجربة كراتوننا لدعاء علوم الدين مع حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي. ومن شيء حلقة عن البيت إن الله يدعش من كراتو الله سبحانه وتعالى يتمكن. wannan halakan Imam Ghazali yana magana a cikin fadilatu at-ta'lim, wato bayan magana a fadilul ilmi yazo yi magana a fadilul ta'allum, yanzu kuma yana magana a fadilul ta'lim. Domin ba za a karanta ba sai an yi karatu. Imam Ghazali Allah ya saka masa da alkhairi, ya nuna mana muhimmancin ilimi, ya kawo ayoyi a usulinsa, ya bibiye su da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka daga salihai magabata, wanda yake nuni da muhimmancin karantarwa da kasancewansa mafi girman aiki. Ya ishi karantarwa da zama mafi girman ayyuka, kasancewansa shine aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar wa manzanninsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, huwa alladhi ba'atha fil ummiyyin rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة wannan yana nuna mana cewa wato karantar da littafai, karantar da ilimi shi ne babban aikin manzanni, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar masu a tsakanin dukkan ayyuka. Ga wani abu wanda ya fi ilmantarwa muhimmanci da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar wa manzanninsa wannan, saboda su ne mafi soyuwan bayansa a wajensu. Ya ishi ilimi da ilmantarwa girman matsayi a wannan zaɓi mai girma na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake faɗin udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Udu ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka, shi ma wannan karantarwa ne, domin ana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar karantarwa da nuni ga abin da hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta shi da sauran hanyoyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Al-Imam Ghazali ya kawo ɗaya sashi na wancan ayar ta suratul Tauba, ma kana mu'minun yanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqahu fi ad-din, zamin karatu kenan. Wal yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wal yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim, wanda zama masu gargaɗi, masu karantarwa ga mutanensu. Ana nufin da mutanensu babin wato khasatan wani al'insaniyyati wa bashariyati amatan, su zama masu gargaɗi ga mutane idan sun koma zuwa gare su. Wasan dai babin karantarwa kenan. Ya kawo wannan aya, sannan ya kawo ayan suratul ma'ida, suratul al-imran, suratul al-imran, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mummunan makoman ahlul kitabi saboda kasancewansu sun ki karantarwa. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Wasu sami wannan mummunan makoma, wasu sami wannan tabewa ba, wasu da suka mayar da suka watsi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na karantarwa a cikin al'ummominsu. Wannan duka yana nuna mana gidan karantarwa. Sannan kuma har yanzu wannan al'umma wata ishara ce ta cewa ahlul kitabi ba su zama suna da fifiko akan sauran mutane wanda suke magabata ba kafin zuwa musulunci, sai kasancewa an ba su littafi kuma an yi masu umarni da karantarwa da wannan littafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Bayan ayoyi da Imam Ghazali ya kawo, ya kuma kawo hadisai da dama masu inganci, kamar hadisin Muslim na idan mata mu adama in kafa amalu illa min thalathin علم ينتفع به أو صدقة جارية أو ولد صالح يدعو له أو صدقة جارية أو ولد صالح يدعو له. إذا كان آدم يا رسول ayyukansa duka suna yin shi abin da abu uku. Na farko a cikin waɗannan abubuwa uku shi ne ilimi da zai bari a ci gaba da amfani da shi. Shi yasa malamai da shi kan Imam Ghazali ya kawo suke son su za sun samar da wanda suka amfana, sun ilmantar da wani domin ya ci gaba da isar da abin da su ma suka amfana da shi, suka karanta don shi ne ya ci gaba da karantarwa. Malamai suna da hafs suka suna karantarwa. Yana ya kawo kissan wata rana ya shiga wajen Sa'id ibn Musayyib ya same shi
yana kuka ya tambaye shi me yasa kake kuka ya ce mutane sun daina zuwa neman ilimi, mutane sun daina zuwa tambaya, mutane ba sa zuwa karatu. Wannan ba karamin babban musiba bane a wajen malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi, sannan mutane ba su muhimmanta wannan ilimi, sun shagala da duniyar su, sun shagala da abubuwan koma bayan ilimi, su zama ba su muhimmanta zuwa neman wannan ilimi ba. Duk malami wanda yake son alkhairin sai zama wanda yake son alkhairin sai zama bai yanke ba, to babu shakka zai so ya zama ya bar wannan ilimi ko da cikin mutum ɗaya ne, wanda shi kuma albarkarsa domin yawan almajirai ko yawan masu karɓar ilimi ba shi ne alama ɗaukaka ko karɓuwar malami ba. Akan samu manyan malamai wanda kila almajiri ɗaya ko biyu suka tarbiyyanta, amma dalilin wannan almajiri ɗaya ko biyu sai alkhairin su kuma in Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yaɗu cikin duniya ya ɗa mai faɗi. Malamai suna yawan ba da misali da Imam Shafi'i wanda yake almajiransa gaba ɗaya a lokacinsa ba su wuce mutane da ko ƙasa da ɗari, ana cewa ba su wuce 40 ba, amma Imam Shafi'i ɗin wannan almajiran nasa 40 bayan koma su zuwa ga Allah akwai wanda cikin su suka karantar da dubban ɗaruruwan almajirai. Sai da yawan almajirai ba shi ne alaman kabul a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko karɓuwa na aikin malami ba, shi ne abin da ake nema, shi ne albarka na wannan ilimi. Ya kawo isin Sufyan al-Thawri, Allah ya kara masa yarda, wanda ya je Asqalan, kabilun da sun daga cikin Ahmad Falastin a gari na bakin ruwan Falastin, inda garin su babban malamin hadisi Ibn Hajar, Allah ya kara masa rahma, ya zauna a garin kwana ɗaya biyu bai ga almajiran ilimi sun zo wajen sa neman ilimi ba. Sai ke ce musu kai ku yin abin hawa wanda zai ɗauke ni ya raba ni da wannan garin, saboda gari ne da ilimi ke mutuwa a cikinsa. Almajiran ilimi ba ku zuwa su tambaya, to babu shakka wani gari ne da ilimi ke mutuwa a cikin shi, don haka ba zan iya zama ba. Al-Imam Ghazali ya kawo hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ya masa yarda, ko da yake hadisi mafi ingancin riwayansa hadisi Sayyidina Ali ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa yarda, amma dai shi ya kawo shi a wannan riwayar na Mu'adh bin Jabal cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa garin Yaman, yana ga mashi da an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Ko da yake ya kawo shi da riwayan khairul laka min ad-dunya wa ma fiha, kamar yana ce dai riwaya mafi inganci na wannan riwaya ita ce riwayan Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bashi tutan Khaybar gadan uku riwayat rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana ga masa da an yahdi bika Allah rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ya shiryar da mutum ɗaya a dalilinka, ya fi maka jajjayen raƙuma tarin wato garken jajjayen raƙuma a matsayi wannan yana nufin wasan tarin abin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya imantar da mutum ɗaya, a shiryar da mutum ɗaya a cikin koda matsala guda ɗaya ne, ya fi maka alkhairi a wannan. Wani na nuna muhimmancin mu tashi mu ƙara ba da himma wajen ganin mun isar da gwagwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon isarwa. Kuma sannan shi ilmantar wannan ba ga yawancin mutane sukan ce ba su yi karatu ba, shi mutum yana ba da abin da ya ɗauka ne. Da a ce mutum ba zai karantar ba sai wanda ya gama ƙoshi a cikin ilimi, to ba lallai ba za a sami malami ba gaba ɗaya. Kowa yana ba da gwargwadon abin da ya ɗauka ne, gwargwadon abin da ya samu. Wannan kuma ba wa karo da hadisi da shi kan shi Imam Ghazali ya kawo shi, inna Allah la yanza'u, ya kawo da la yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas ko intiza'an min an-nas. Dai riwayan shi mafi shahara da muka sani muttafaqun alaihi, ko da yake ma duka dai ashabu siha su rubuce shi banda Abu Dawud ma zato, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad walakin Allah yaqbidu al-ilma bi fadli al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fa'atu bi ghayri ilmi fa dallu wa adallu. Allah subhanahu wa ta'ala ba yana karar da ilimi ba ta hanyar wato mutum yana da ilimi yau sai yayi da ya zama jahili, ko mutum yana zama kawai sai a zara ilimi daga cikin zuciyarsa, da Allah mai iko ne akan komai. Amma hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake wato rasar da ilimi a cikin al'umma galiban shi ne ta hanyar karar da malamai a cikin su ta hanyar wafati. Malamai su ta karewa, idan kuma malamai suka rasu shi ke nan mutane sai su ɗauki wanda bai kai ba, sai su naɗa mashi rawani, sai su naɗa mashi rawanin malami din, sai ya zauna a kujerar malami, shi kuma ya ce ya zama malami. Kamar dai misali irin tsarin da ake bi na naɗa halifofi ko da ba su cancanci sifofin waɗanda suke halifantaka ba. Idan sun cancanci sifofin waɗanda suke halifantaka
halifantaka ko sun yi tsayin su ko suna da gado ko suna tafiya a kan layin su, wannan shi ne abin da ake nema kamar yadda muka faɗi a halaka ta gabata al-ibn bin hazama da kana ha'izahu min ma'ali abu haqqan nasaba, amma ba kawai shi ke nuna mutum saboda wata dangantaka da jini ko wata sabuwar dangantaka da an ce wancan babban malami jagora cikin al'umma ya kawo shi ke na ɗauko mutum ba tare da lura da cancantansa a ajiye shi a matsayin wancan bawan Allah ba. Wannan yana cikin lubbin hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake zara ilimi yake zara shirya. Idan an zara ilimi kuma an zara shirya cikin al'umma, domin ilimi shi ne shirya. Al-Hasan wata albasari yana faɗin cewa idan ba don ilimi ba da al'umma sun zama kamar dabbobi, da ba su da bambanci da dabbobi. Don haka ilimi shi ne shirya al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so al'umma da wato rasa ilimi wanda ya kuma ƙarshe zai zama halaka gare su, shi ne ta wannan hanyar sai ya zama malamai suna ta rasuwa, mutane suna ta ɗaukar jahilai a matsayin malamai, shi kenan su kuma sai su rika musu fatawa ba tsoron Allah ba ilimi, suna kunyin su ce da su sani ba, sai su rika fatawa suna ba da fatawa da ma sun ɗauki wancan shawara na wancan bawan Allah da yake faɗi wala zai su ta samta illa ma khilatul khalqi إلا صحبة الفقراء ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء من السلاطين والسادات والأمراء ولازم الصمت إلا إن سئلت فقل لا علم عندي وكن بالجهل مستترا. وانا قرأت هنا إذا ممكن يزما باب فرض كفاية وتنزل إن تروى فرض كفاية وهو يزما إن تروى abin da zai yi duk da nan wa'azin musamman a ɗauko da ya sani ne ya tawaduru ya zauna a ya bayyana rashin sani idan ya zama akwai wanda zai ilmantar da al'umma, wato gudun kada mutum ya dinga kuma tabajjuhi da ƙoƙarin kubur asa da abin da ya ta'allaka da wannan na son bayar da fatawa ko son tasaddur da ilmantarwa da abin da suka ta'allaka da shi. Imam Ghazali ya kawo hadisin shahararren hadisin nan na al-Bukhari da Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hasada illa fi ithnatayn wa fi ar-riwaya illa fi ithnayn. رجل آتاه الله حكمة يقضي بها في الناس ويعمل بها، ورجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته وهو ينفقه بالليل والنهار. babu hassada sai cikin abu biyu. Wannan anan hassada babu shakka an san ana nufin gibba. Bambancin hassada da gibba shine hassada shine ka rika fatan gushewar ni'ima da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ni'ima, kana ganin cewa ai ba shi Allah ya kamata ya ba ba kai ya kamata ya ba, dan haka Allah ya ɓaci ya baka. Kamar dai mutum yana nuna Allah bai iya aji Allah billah ni'imin sa inda yake so ba, amma shi gibba shi ne ka rika fatan ka yanda Allah ya yi mawa da ma kai ma yi maka irin wannan ba tare da Allah subhanahu wa ta'ala ya bisar masa da tasa ni'imar ba, ya barka da ni'imar ka shi ma ya bar shi da ni'imar sa ya bar shi da ni'imar sa kuma yi maka, saboda taskar Allah ce na bayarwa baya karewa ya bayarwa. Allah subhanahu wa ta'ala bayarwa baya rage taskar sa, baya rage tekun sa na kyauta, saboda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maka irin abin da ya masa ga irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a cikin abubuwa biyu ne kada ake yi mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar ilimi kuma yana aiki da wannan karatu, ba malamin da baya aiki da karatunsa ba, yana aiki da karatu kuma yana ilmantar da mutane a wannan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Da mutumin da Allah ya bayar dukiya shi ya bashi iko kuma bai sa shi ya zama ma'ajiba akan dukiya, ya bashi iko ciyar da wannan dukiya a abubuwan da za su kafar da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan biyu su ne abubuwan da suka kamata mutum in zai yi gibba ya yi gibba a kuskure yake a nan cikin su kuma idan ba koma ba za mu ce za mu aiki da dalilin fuba ko mafhumin mukhalafa mu ce babu wani abu kuma banda wannan da yake kamar yadda muka sani dama mafhumin mukhalafa yana da sharuɗa duk da wani na cikin mafi ƙarfi mafahim shi mafhumin hasli, to amma da duk da haka yana da sharuɗa da ake aiki da su. Daga cikin sharuɗin shi ne kar ya zo a babin kamar ta'akidi ne ko tsananta yabo ko mahimmancin wannan kamar yadda ya zo a nan. Da haka wanda Allah ya ba ikon dukkan aikin alkhairi za a iya gudba gare shi da za a ce a Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kuma da Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sai cikin abubuwa guda biyu ba. Bayan hadisai da dama da Imam Ghazali ya kawo banda waɗannan da na ambata da wasu su, ya kuma kawo afa daga salihai da dama. Daga cikin afa ɗin da ya kawo
zan zaɓi guda ɗaya saboda yanayin lokaci ya riga riske mu shine aka ɗin Yahya bin Mu'adh wanda yake cewa malamai su ne mafi jin kai akan mutane akan har mahaifansu akan iyayensu da ubanninsu wato malami ya fi uwa da uba jin kai da tausayi ga mutum dalilinsa shine uwa da uba jin kansu ya shafi watan suna kokarin tsirar da ya daga wahalar duniya ne a lokacin da shi kuma malami yana kokarin tsirar da ɗa daga wahalar lahira wannan ana nuna uwa da uba mujarradan amma uwa da uban da suka ɗauki aikin su da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu ko an kusa kuma alaikum nara wa quduha an-nas wal hijara to wannan babu shakka su ma suna da irin wancan lada na malami kuma suna da wannan lada na uwa da uba Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya sada mu kuma a halaka ta gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh